a'a na yi son wanda aka ba in na bashi yayi magana a mikro wanda ya bado ya shi a fadar intermediate tunda suna nan su hauna inda muke su ce na karba wanda ya bada ya shi suna nan da isaka da ari kabulaye isaka sancir bula ari kabulaye sancir sha ga suna wage ari kabulaye ka cewa in ka ebi na da wayan ebi na gishi haka da ya ta ga ya yana zakato hankali isaka hankali wa ya dauki kawai isaka na race da Allah sai da ya dauka billahi lazi so biya na dauka kawai isaka kai wallahi Allah kau kai yana dauka kawai ya dauki kawai isaka ya kada kai hankali wa wallahi Allah kau da ya ma banna la ilaha illallah sau uku yana dauka kawai isaka ya kada wallahi da ya yi magana wallahi isaka na doso ya kada ila isu annin minute 42 secondes